alhali abu ne wanda aka nuna min da ido an yi, ko abu ne wanda mace na gani an yi. To me yasa zan koma in shiga caccaka da jan riga ta baya saboda hana ƙasar nan ta ci gaba? Ba zan yi wannan ba. Sai ka ɗauka rayuwa ta tukuna a yau a cikin PNDS tarayya, alhamdulillah na fi samun kwancin hankali cikakke da kuma rashin shiga cikin rudani na siyasa da rashin tunani na shakkun ya za a yi ya ake ciki da kuma ɓoye mana gaskiya ba tare a gaya mana gaskiya ba. Na fitar da cikin wannan saboda dukkan rayuwar ake da 'yan RDR canji sun san abin da ake a RDR canji da sun san me ke wakwa a cikin ci ba ɗaya mai tsayawa don ba sani bayan Allah. Shi yasa idan mutum bai sani ba sunan shi jahili, to kuma idan mutum yana cikin jahilci to Allah nuna masa haske ya fita daga cikin duhu ya shiga cikin haske ya gane abubuwa. Amma shiga ta PNDS tarayya wallahi na yi wa Allah godiya, ba na baɗin cikin komai, na yi wa Allah godiya a siyasance kuma na tabbata shugaba ba zan mai fudda sihi ne daga wuta, na tabbata da shi ba za a ji kumiya ba da yadda Allah, saboda mutum gaskiya mutum mai girma. Wataƙila za a ce ina kaɗa masa ganga, ai ya cancanta kaɗa masa ganga, ai mun kaɗa wa ganga inda ma bai kamata mu kaɗa ɗin ba, mun kaɗa an gangace mun kaɗa. Alhamdulillahi mu a wurin mu aikin mu siyasa muke yi, rayuwar mu cikin siyasa take, siyasa za mu ci gaba da yi kuma na tabbata